اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الكواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بعد كل معلوم لك. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau ma Allah ya ba mu iko, ya ba mu aron lokaci mu zo mu yi bayani akan wannan sirri mai girma. Sirri ne na dafa'i na Shehu Gibri Mazul Ma'arif, wato sirri na kafaka. Sirri ne wanda yake da ƙarfin tasiri ga dukkanin wanda ya san shi ya kuma iya aiwatar da shi kuma iya amfani da shi. Sirri ne wanda dukkanin wanda yake cikin tafiya ta ɗariƙar Tijjani ya riga ya san wannan sirri. Idan bai san shi ba, a aikace wajen karanta shi, wajen abin da ya shafi dafa'i da kuma wato tadmiri sharil ashrar, wato rusa dukkanin sharrin masu sharri wal ashar da sihiri, to zai san shi ne a cikin wasu littattafai na bayan Allah irin su Shehu Gibriman. To saboda haka wannan sirri ba a wasa da shi. Dafa'i ne, jalabi ne, tsaraka ne, wato katanga ce ga dukkanin wani abin ƙi. Ga sirrin zan karanta shi kamar yanda wato yake. Kafaka rabbuka kam ya kafi ka waki fatan kafkafu haka kamina kana min karakin ya kurru karran ka karril kafi karakin ya hakimu shakshakatan kalikulikil falaki kafaka ma bika kam ya kafi ka kurbatahu ya kaukaban kare ya haki kaukabal falaki. Wannan ana karanta shi kafa 41, sai kuma a karanta li'ilafi kafa 41. Zai baka kariya daga dukkanin sharri mai sharri. Idan zaka tafi wani guri kana tsoron kar a yi wato haɗu da 'yan fashi, in direba ne kai ko kuma matafi ne na hanya ko kuma wani guri wanda ake fargaba ake tsoro, to ana iya karanta wannan kafa 41 a karanta li'ilafi 41 sannan a fita. Bi iznillahi za a je saliman, za a dawo saliman. Haka kuma ana rubuta shi ga wanda yake cikin wato shari na masharranta da kuma jifan masu jifa, ya zamanto an sa ka a gaba ta yanda wato ana ta jifanka, ana ma sammu, ana ma makaru, ana ma abubuwa kala-kala wanda yau an yi wancan maganin an haƙura, an yi wancan maganin an haƙura. To saboda haka kada a yi wasa, wato a ɗauki shi wannan sirrin kamar yadda yake a rubuce, sai a rubuta shi. Idan aka rubuta shi, shi ma kafa 41 a wanke, yawwa a rubuta shi kafa 41 sai a wanke. Idan aka wanke za a sami wato garwashi babba ko kuma gawayi wanda ya jajir sosai na wuta. Shi wannan garwashin za a zuba shi cikin wannan ruwan rubutun. Idan aka zuba shi cikin wannan ruwan rubutu, sai a bari sai ya mutu a ciki, sai a ɗauka sai a shafe jiki, sannan kuma a zauna a karanta ta kafa 41. To 'yan uwa, duk wanda ya ɗauki wannan yana yawaita yin sa bi iznillahi zai samu natija, zai samu biyan bukata, zai risku da abin da ake so a riska da shi. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya mana jagoranci, Allah ya mana sutura, Allah ya riko da hannunmu, Allah kuma ya
ƙarfafi zuciyoyinmu albarkacin manzon Allah. Sannan bayan haka akwai group na WhatsApp namu wanda za mu saka wato link ɗin a description, za mu saka bi iznillahi. Duk wanda yake buƙata zai iya yin join insha Allahu. Sannan kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking kuma a yi share saboda ƙara ba mu ƙarfin gwiwa a dangane da abin da muke aiwatarwa a cikin wannan group, a cikin kuma wannan channel mai albarka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.